Hello jama'a barkanku da warhaka. Sunana Anty Munirat aka Uwar Lumansi aka Anty Babba aka mai buɗe bayani. Yau kawo kunnenku kusa, kawo kunnenku kusa saboda za mu yi bayani akan shi asalin baƙane. Wayyo, kun taɓa jin wani maganar da ake faɗa abin so a taro miji ɗan Kano? To yau zan gaya muku dalilan da ya sa mazan Kano are the best a Najeriya. A cikin list na mazan aure na, Allah ka bani bakane. Ha, bakane yayi. Amma kafin nan mu shiga cikin bayanin bakane, ina so ku yi kokari ku yi subscribing, ku yi liking akan wannan bidiyon ɗin, sannan ku sanar da ƴan uwanku da abokan arziki akan cewa Anty Munirat ta dawo. Ina nan akan YouTube, ku je ku kalli sababbi masu kayatarwa. Yau na zo in yi bayani ne akan cin bakane. Mata da yau sai su ce akan cewa Kanawa ba su da kirki, Kanawa ba su da kirki, Kanawa in mace ta shiga cikin gidansu, suna wulakanta ta me to ki fita mana ki bar gidan inda gaske ne haka ne halin bakane. Ni nake gaya muku wannan abun bakane. Dalilin da yasa auren shi yake da kyau bai wuce guda 2 zuwa 3 zuwa 4 bane, abin da ya bambanta shi da sauran mazan Najeriya. Kun ga na farko, kafin mu shiga maganar cin gindi, bari in gaya muku magana na Allah da Annabi. Bakane bayi da bakin ciki. In ke matarsa ce kuma kin fito kin ce nema kike so ki bakane zai bar ki yi. Wallahi tallahi a Kano ana sana'a. Na farko kenan. Na biyu kuma dama shi dan nema ne, dan kasuwa ne. So ba yadda zaki expecting ya kirka yin abinci da kika saba, amma dole ne zai aje miki na makwalashe inda kina bashi duri yadda ya kamata. Shi bakane fa duk abin da zai fata is transactional. Kun gane? An dalili na uku, bakane yana respecting na matan shi na cikin gida. Zai yi wuya ki kalli bakane akan kwalta ko a wani wuri da wata 'yar kwalta da tsakiyar rana a cikin gari. Karya ne, wallahi Kanawa ba sa wannan. Yau ya sai dai ko da dare a saki a gaban mota saboda suna darajanta matansu na cikin gida. Wallahi tallahi bakane ne kawai a arewacin Najeriya nan zai iya kira ki best friend kuma kina nan kaman kawai da gaske. Bakane kai, to barin bari ya basu, barin bari mu shiga cikin ainihin topic cin bakane. Wato shi bakanin namiji kafin ya ciki zai fara miki da lafazi masu daɗi, maganganu masu ɗauke hankali, kamar irin wayyo ban taɓa ganin kyakkyawar mace kamar ki ba a duniya. In na ganki burana sai in ji ya miki zir. Baiwar Allah da Allah ya tashi halittan kike da safe yayi, kamar irin wannan safiyar ranar da aka yi ruwan sama, kuma cikin durin ki ne yana nan kamar safiyar ranar da aka yi ruwan sama. Sannan bakane shine kawai namijin da zai ɗauki lokacin shi ya wasa da durin ki, ya wasa da durin ki, caka da cikin durin ki, sannan kafin ne ya ɗaga buran shi. Saboda shi in dai har kina kyautata mai, to ba abinda bakane ba zai iya miki ba a duniya. Ni nake gaya miki wannan abu akan gado. Kuma in bakane ya fara cinki, daɗi na da su ko suna da matsala, kamar irin matsalan shakani ke, suna neman magani. Bakane mutum shi in dai akan abin da ya shafi harkan wannan abin na betmatis din nan ne, wato lumansi, billahi lazi bakane baya wasa wajen neman magani. Bakane in ya sa mace akan gado, favorite style na bakane, style ɗin da bakane ya fi so, da shike na gaya muku ɗan kasuwa ne, ya fi so daga kin zo kawai ki bashi dogi, saboda wayayye ne ke kin sani daga tumbin giwa ya fito. Ya fi so ki bashi dogi style, ki juye. Yawancin mata ba su yi dogi style ɗin nan ba, sai su je su kwanta straight hakan nan, kamar ina irin motar convertible ɗin nan. Sai ya zo shi ne zai ta yi yana yi a baya, ita tana kwance kawai tana ba haka ake yi ba. Ke in ana dogi style, ke ma duwawunkin nan dole zai ta sama yana kasa. Bakane yana jin daɗi in yana rike da duwawunkin ne, yana mamishi duwawunkin ne, yana bumburi duwawunkin ne, yana caccaka su, yana fakar, yana jin daɗi. In kin tashi bashi kake bashi da kunya.
ki zama mai ladabi da biyayya, ki zama mai rufe jikinki saboda yana da son addini amma ya zo kan gado in baki iya cin baka ne ba shi yasa suke rabuwa da ku. Saboda komin baka ne kamar yadda na gaya miki is transactional, do me I do you. Baka ne kawai zaki ki hau kanshi ki zauna ki yadda kika ga dama uwar gida da kuɗinsa da arzikinsa in dai har kina mishi yadda yake so, kuma shi bai cika neman abubuwa da yawa ba. Mutum ne wanda ma kullum yana wurin inda yake neman abin da yake nema, so saboda haka in ya dawo ka bai wuce ki bashi dan abinci mai daɗi, duri ne kawai zaki ba baka ne saboda shi ba zai taɓa barin ki ciyar da shi ba. Iya wuya ko min ya talaucin baka ne zai je ya nema, sai dai ko ki ce akan ce bai miki yadda kike so ba, amma baka ne zai nema ka miki zuwa cikin gida. So da wannan bayanin being said, za mu yi part 2 akan maganan bakanin nan, amma ba a next video ba, sai lokacin da na shirya zan fassara muku irin kalan durin da bakane yake so. Amma kafin mu shiga cikin wayannan bayanin, duk kowane gari ne kake kamar yadda na faɗa, kuma zan ƙara faɗa. In ka san da cewa baka da lafiya, ka gane irin lafiyar da nake nufi, daga ka zo ka rungumi mace ka kawo, daga ka shiga kai minti ɗaya ka kawo, kaga ba za ta haifu ba kenan, za a samu matsalar rashin haihuwa. Kai da kanka ba ka gamsar da ita, za ta raina ka. Shi yasa nake sai da sun bursha kama miki. Ke kuma uwar gida wallahi talla ba za ki samu yadda kike so ba, sai fa in ke ma fa kina da ba da durin nan a lokacin da ya kamata. Shi yasa nake gaya muku ku sayi maganin nan, ku daure ku sayi maganin nan, zumbur nan 5,000, 10,000, 20,000, Wonderless maganin mata 30,000. Za ku tura kuɗi ne ta account ɗinmu na GT Bank 0021642480 Munirat Abdulsalam. Daga kun tura kuɗin ku, mu kuma za mu tura muku kaya zuwa garin da kuke. Ku za ku biya kuɗin waybill zuwa garin da kuke. It's as simple and easy as that. Ba abin da fi wannan. So in kuna so ku sami biyan bukatan ku da magani na, saboda in kun sai magani na shine karshe, ba sai kun je wani wuri ba kuma kuna neman wani magani, ku yi kokari ku contacting dina. Contact me, okay? If you contact me, wato kuma magana kenan nake nufi. Kai, matanka ba ta kare na ka ba. Ke? Wallahi tallahi ba kishiya, ni nake ga muku wannan labarin din. Kar ku manta ku ga mutane akan cewa ina nan, su subscribe, su like. Sai an jima, na bar ku lafiya.